Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau bidiyon mu na yau shine yanda mutum zai yi ya samu kuɗi. Aƙalla a wuni za ka iya samun 10,000 kai tsaye. Da Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba a wannan channel namu mai albarka, ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin ko da mun ɗaura sabon bidiyo za ka gani. First kai tsaye bari mu je ga bidiyon namu. Idan ka zo nan ga Play Store nan inda ka ga a rubuta Play Store, sai ka shiga. Idan Play Store ya buɗe sai ka yi searching Cheaper Cash. Gashi nan kuna gani daga sama ya ma fito application ɗin. To da yake ni ko da ma ina da shi ya, kaga kai dai sai ka yi downloading. Idan ka yi downloading, kaga duk abubuwa haka ko. Idan ka yi downloading sai ka zo gurin nan ka sa, in ya gama downloading sai ka sa open. Da yake ni nawa ko da ma lagi yake, na san insha Allah kai ma ka san yadda za ka yi login in naka. Zan ajiye description, zan ajiye link ɗin wannan app ɗin a description, sai ka latsa ka shiga ka yi register. Idan ka yi register za su baka idan ka yi register za su baka 500. Shi ma wanda kama register za su ba shi 500. Ka gani kuɗin da ke garan ciki ko? Kuɗin da na ci a wannan application ɗin aƙalla sun kusa kai 5,000, 10,000 ma. Zan ma iya cewa 10,000. Don ko duba ko jiya na sai katin 500. Diba wannan kamar haka za ka gan shi. Kamar haka, kamar haka, kamar haka, kamar haka. Idan ka shigo ya buɗe ma kamar haka sai ka shiga nan. Inda ka gana za ka gana wurin an sama get verified, sai ka taɓa shi zai kai ka sa BVN number ka yi hoto. Idan ka ga ka fito ya nuno ma haka, to setting in komai naka ya verified. Sai ka zo nan ka taɓa iyan inda ka ga an sa iyan ɗin nan ka taɓa shi. Invite a friend, enter referral code, view referral history. Sai ka sa invite a friend. Sai ka iza cikin WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko menene to. Sai ka zaɓi mutum ɗaya ka tura mai haka. To za ka ga referral code ɗin ka gashi nan. Ni nawa kun gani shi nan QIE46. Wannan digit ɗin guda 5 na ƙarshe su ne referral code ɗinka. To Allah ka sa mu gane. Kai tsaye yanzu wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.